Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Addu'a mu ta wannan rana ita ce, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa azabil qabri. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wannan addu'a ce ‘yan uwa musulmi da ya kamata mu rike ta sosai da sosai domin gujewa kasala ko kuma ce rauni ko kuma ya kasance a yi ta domin gujewa azabar kabari da kuma azabar ranar gobe kiyama baki da. Kuma a ƙarshe sai aka hada da Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsoron Allah a cikin zukata kuma ya kiyaye ta da kiyayewarsa domin shine majibincin lamuran wannan zuciyar nan baki da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.